Gaskiya ne, watan wani abun sai a gurin Turawa malam. Wannan fitaccen mai kuɗin nan da aka fi sanin shi da suna Elon Musk ya je ofishin shugaban ƙasan Amerika, watan Donald Trump kenan, ya shiga fadan shugaban ƙasan Amerika. A inda ya je da ɗan yaronsa ɗan ƙarami mai suna X. Da ya je kuwa gurin yana magana da shi shugaban ƙasan Amerika, sai 'yan jarida suka zo suna masa interview kamar yadda kuke ganin bidiyon. Shi kuwa ana masa interview yana yin magana, yaron yana sa baki a cikin maganan da yake yi. Ganin haka kuwa Turawa tuni suka fara nuna rashin jin daɗinsu, ya zai ya ɗauki yaro ya shiga babban ofishi irin na shugaban ƙasan Amerika zai yi interview da 'yan jarida, bai iya sa yaron nan a wani gefe an ajiye shi ba saboda ya tsaya yi magana da shi, bai yi haka ba, amma ya ɗauki yaron ya sa a wuyansa ya ci gaba da yin interview nasa, wana suna ta nuna rashin jin daɗinsu cewa ya kamata a hana shi shiga fadan shugaban ƙasan Amerika gaba ɗaya. Duk abin da za su yi da shi da shugaban ƙasan Amerika ya kama an yi shi a waje, a daina barin shi ma yana shiga fadan gaba ɗaya, ba ma da yaron ba, shi ɗin gaba ɗaya ba a so ake ganin sa a fada ɗin, yanda su suka nuna kenan. To ganin haka dai shi ma ɗin ya nuna rashin jin daɗinsa a bidiyo ɗin, saboda ko murmushi bai yi ba na abubuwan da yaron yake ta yi a bidiyo ɗin. To kun ga Turawa kenan, su komi za su iya yi da yaransu. Allah ya sa mu dace.